وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلواته وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم أهل القرآن. Barkanmu da kasancewa a wannan fararen ranaku wanda cikin hukuncin Allah da rahamar sa yau Alhamis watan Jumada ula shekara ta 1444 a yau ne ake yi ma ɗaya daga cikin zaratan Alkur'ani kuma ɗaliban wannan makaranta Albayan walima na arziki da Allah subhanahu wataala ya bata na aure. Yau ne Unaisa Abdullahi Yahuza, Allah yayi mata yayyafi da sunna. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya sanya mu aurenta albarka. Da Allah masu dauka a waya ku yi hakuri, shi kan shi kamaraman din ba ku gana ce kai ya dauke ni ba. Ku yi hakuri. Wainan nasa abaya ne saboda nayi Islamic abaya saboda kawai bikin biyata ne. Amma kun saba ganin na da hijabi ko? Eh, Islamically is allowed tunda kun ga bai nuna jikina ba ko ya nuna to amma dai kar a dauka ayi hakuri. Kafin mu ce komai muna muku barka da zuwa, dama bikin naku ne kuma a koda yaushe nakan yi alfahari da daliban wannan makaranta mai albarka kuma nakan yi kwatance da shi tun zuwa na farko, muhadara na farko, nasiha na farko a wannan makaranta. Kware kware kun zauna a cikin zuciyata sosai sosai. Na dade ban je makarantun da aka samu natsuwa wajen sauraron sakon Allah ba irin makarantan Albayan. Ku kira muna Allah. Magana ta biyu kuma a gurguje saboda karancin lokaci, muna tare da sahibata wadda take gabatar da program na majalisin malamai, malama Aisha Musa Umar, wadda ita ce za ta yi amarya nasiha. Ni nan kara ake muni, ba abin da zan ce, kawai gabatarwa ne. Amma kafin mu je wannan lokacin, amarya da kanta za ta buɗe taron nan da karatun Alkur'ani mai girma a takbir. Allahu akbar. Fadali mashkuran najuro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت
والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Allah sarki dama dai da aka san amarya an santa dan zubar da hawaye so ne sai ya hadda majina Allah ya sa mu aurenta albarka a har kullun nakan fada lalle izala ta yi kenkesa da gaske in na kalle ku dadi nake ji Allah ya muku albarka na biyu da Allah ku ba mu hadin kai don muna son mu ji sako na aure Malama za ta gaya mana yadda ake yayyafa mu soyayya ruwa idan ta suma at takbir da Allah a saurara izala ta kenkaso mana irin su malama wanda tun farkon ta dama sunna ce ita leka gidan kowa shi yasa da aka zai sabushiyar sai aka samu rassa aka samu ganyayyaki sannan aka samu nunannin itatuwa irin su malama al'umma suna mata laqabi da hurun ain malama Aisha Musa muna fatan za ta tako cikin natsuwa da kwarciyar hankali kuma muna roƙon Allah ya sanya mata fahimta addu'ar da zamu yi lalle Unaisa mun sani ta samu tarbiyya ta kuma fito gida na tarbiyya kuma an mata zabin miji na gari muna sa rai za ta yi kwalliya da irin tarbiyyar da ta samu Allah ya sanya mu rayuwar auren sa albarka malama Aisha Musa ya qulu rahmatal qafuri zaki ya tsaye yawman sulaimanu wal jamfuri alhamdulillahi على محمد وآله ومن تلا وبعد هذا المذنب في النون والتنوين والوجود سميته بتحفة أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد يا أخوة إنا مكو غيسوا إرن تعدين مسلنتي تحية من عند الله مباركة طيبة تحية أهل الجنة وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الحمد لله muna jaddada mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahmarsa da tausayinsa ya azabta mu da ganin wannan rana rana ta alhamis wanda muka zo wannan makaranta mai albarka wurin kudalibai masu albarka walima auren biyar mu Unaisa suna angonne ne ban sani ba Sha'ban Unaisa Sha'ban masha Allah sunan yayi Allah subhanahu wataala nake roƙo ya sanya mu wannan aure albarka alkhairi da ake samu a cikin aure Allah ya basu akasin haka kuma Allah subhanahu wataala ya tsare su da shi
Allah ya ba su zuri'a tayyiba gazara can yan mata nan duk inda na duba ina ganin su yan mata masu alqur'ani masu hadisi masu tarbiya ina roka muku Allah subhanahu wataala ya muku arzikin samun mazaje na kwarai matan auren da suke zaune dakunan mazajen su Allah subhanahu wataala ya zaunar da su lafiya ina makowa fatan alkhairi Unaysa wa Sha'ban barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a bainakuma fi khair to alhamdulillah kun san ita Unaysa koda ba a ce mata komai ba ya ce wacce kun san gidan da ta fito kowa ya sani ko ba mu tsaya mun ce mata komai ba muna kyautata zatan ta san abin da za ta yi amma da farko ina ma Sha'ban murna da Allah subhanahu wataala yasa ya gamna katar kun san ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace idan Allah subhanahu wataala ya baka mata ta kwarai ya baka rabin addinin ka to yanzu ita Unaysa bancin zaman ta ta kwarai sai Allah subhanahu wataala sai yayi ta hafizar alqur'ani na san kila Unaysa ko bata haddace alqur'ani ba gaba ɗayan shi ta haddace wasu juzu'i daga ciki alhamdulillah hafiza ce ma ga hadisi ga tarbiya gashi ta fito babban gida alhamdulillah kun ga wannan miji nata yayi mai sunan shi ya tsinci dami akala ko ba haka bane irin matan da suke tsada kenan irin matan da ake so ga ta kyakkyawa tabarakallahu masha Allah tabarakallahu ahsanul khaliqin duk wata halitta da ake nema a kiyamata Allah subhanahu wataala ya bata babu inda Allah ya mata naqasu dama a tabi'a ita mace babu mummuna a cikin ta macen da ake samun mummuna ita ce idan aka samu mace jahila an fahimci abun ko jahilar mace mara tarbiya kazamar mace to dukkan ta wannan mace mummuna ce ita amma sai ya kasance Unaysa duka ta tara wannan Unaysa Allah ya miki albarka ya zaunar da ke lafiya ɗan mata tigga kuna kun yi yawa a wurin nan wai ana cewa wai yanzu mata sun yi yawa wai maza wahala suke yi sai na ce ai idan ka ga mace ta rasa miji bata kai mace ba ko ba haka bane amma irin ku waɗannan ɗan mata ne mun ku ake ido rufe saboda samun ku da wahala ƴan mata ne ku da ba ku tabarruci ba ku fita waje kuna tallar kanku ko kuna tallar kanku bayan kun sanya hijabi har niqabi kuke sanyawa ku rufe fuskar wai sai a ce ya za a yi wai ki samu mijin aure kina zaune na kwarai zai zo duk wacce ta tallata kanta waɗanda za su zo neman aurenta irin ta ne za su zo amma idan kika alkinta kanki kamar yadda Allah subhanahu wataala yayi miki daraja yayi miki kima kika kimanta kanki to wallahi mijin ma da zai zo neman auren ki sai ya bi mataki mataki kafin ya isko ki kusan akwai macen da tafi karfin kowanne namiji ya tunkare ta yace ƴan mata jimana yanzu ke dai a matsayin ki kin sa hijabi kin sanya niqabi sai wani ya tare ki a hanya yace maki jimana anya zai yiwu sai dai in baki sanya hijabin da ikhlasi ba Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhayn su fa in sun sa duk wanda ya nufi ma ya cutar da su ma ba zai ma samu damar cutar da su ba sai dai in hijabin ba a sanya shi da ikhlasi ba to dan haka ƴan mata dukkan ku yadda kuke nan ko rububun ku za a yi a kwashe ku insha Allahrahman Allah ya muku albarka ya muku arzikin samun mazaje na kwarai malama ta yabe ku lalle ni ma na shaida haka tunda na zo makarantar nan yana daga ciki ni ma in na tashi kwatance nikan yi kwatance da matan albayan Allah subhanahu wataala ya muku albarka Unaysa zaki shiga wata rayuwa kuma bayan rayuwar da kika saba yi da iyayenki zaki rayuwa da wanda baki san shi ba baki saba da shi ba zaki shiga cikin wani family wanda ba naki ba ɗan shawarwari kadan zan baki wanda da sune idan kin bi zaki ji dadin wannan sabuwar rayuwa da zaki shiga na farko abin da zai maki tasiri ki ji tsoron Allah tsoron Allah shike jagorancin ga komai duk abin da kaji tsoron Allah Allah subhanahu wataala zai baka mafita kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib
duk wanda yaji tsoron Allah Allah subhanahu wata'ala zai bashi mafita a duk halin da ya shiga sannan yayi masa arziki ta inda ba zai iya lissafawa ba kiji tsoron Allah abu na biyu ki dauki aure a matsayin ibada shi aure da kika sani ibada ce kamar sauran ibadu da Allah subhanahu wata'ala yake so a cikin auren akwai abin da in kin yi Allah zai baki lada akwai abin da in kin yi ki samu akasin haka wanda ba ma fata haka to dauke shi a matsayin ibada shine zaki ji dadin rayuwa abu na uku shine a gurguje ki mamijin ki biyayya domin ana daura auren ki za a dauki aljanna kika tokan daga hannun mahaifiyarki da mahaifinki a ba mamijinki shi zaki ma biyayya ki shiga aljanna to dan haka sai kin yi kamar kina yi sannan zaki samu wannan aljanna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu limar'ati an tasjuda li zawjiha yake cewa da zan umarci wani ya ma wani sujada da na umarci mace ta yi mijinta sujada to dan haka ki duba ki ga manzon Allah bai ce ai mai ba bai ce ai masahabbansa ba sai yace mace ta yi mijinta bai ce ki ma mahaifanki ba to dan haka ki ma mijinki biyayya a cikin abin da ba saban Allah ba duk abin da kika san cewa lallai zai faranta ma mijinki rai ki kokari ki ita ce mace ta kwarai daga nan kuna mana surutu surutun ku kuma yana shigowa ina magana ina cewa duk mace ta kwarai dole ce mamijinta biyayya domin mu mata an dauki aljannan mu an ba mu mazajen mu amma yanzu abin da zai baka takeici mata da idan aka ce mace bahaushiya akwai ta da biyayya ga miji mace bahaushiya ya kai biyayya da take mamiji kamar za ta yi mai sujada amma yanzu an wayi gari an nemi biyayya an rasa matan Hausa menene matsalar mu menene matsalar mu iyayenmu Allah ya saka musu da alkhairi ba su da ilimin da muke da shi amma a da idan in kika lura kila mamaki ta zamani ce amma da kila kin yi rayuwa da kakanninki zaki ga wata ruwan buta idan za ta mika ma mijinta sai ta tsugunna saboda tsananin biyayya idan ya ajiye kara yace katta tsallaka ba za ta tsallaka ba in yace katta fita ba za ta fita ba amma yanzu mu auna mu gani da ni da ke yaya muke zamantakewar gidan auren mu wannan biyayya da aka ce ma mai mazajen mu anya muna musu biyayyan nan kuma sannan daga an ce Allah subhanahu wataala ya ba mu jannatul firdaus kice amin ya za a yi ki same ta macen da take samun aljanna madaukakiya ita ce macen da ta yi mamijinta biyayya ta yi hakuri da shi ta zauna ta nemi aljanna a wurin shi to dan haka ƴan uwana mata mu yi mazajen mu biyayya duk abin da mijinki yake so ki fishi so duk abin da mijinki yake ki fishi ki sai dai idan saban Allah ne amma duk abin da mijinki yake so in ba saban Allah bane ki kokari ki shi dan haka unaisa ki zauna ki natsu a cikin ƴan kwanakin da za ku yi ki ga mijinki me yake so me bai so duk macen kwarai ba sai ta tambaye shi ba to wai ni me kake so me ba ka so a hankali zaki ga duk abin da yake so zaki gani abin da bai so zaki gani waɗanda yake girmamawa zaki gani waɗanda bai so su kusanto shi duka zaki gani abin da mijinki yake so so shi ki kaunace shi duk abin da bai so karki so shi in zaki je anguwa nemi izini wurin mijinki ki bashi notice ba a sanar da miji lokacin da za a je anguwa a sanar da shi na san na akwai matan aure da yawa dan Allah matan aure yanzu ya muke tambayar mazajen mu zuwa anguwa baban suwa ne zan je anguwa haka ne ko ba haka ba ina matan auren ga su nan ko baban suwa ne zan je anguwa ina ɗan waɗanda suka yi aure kwanan nan my sweetheart zan je anguwa sanar da shi kike yi ba neman izini kike yi ba shi miji neman izini ake a wurin shi yau saura kwana uku in tafi anguwa sai in bari idan ya dawo ya ci abinci yayi wanka sanda nike mai tausa nike matsa mai jiki sai in kalle shi in ce my sweetheart ko in ce Allah shi taimake ka ko kuma your excellency duk sauran da kika samu mijinki yayi ina neman izinin ka kai man izini ina so an yi haihuwa a wuri kaza ina so in je barka kai man izini ina so an yi haihuwa a wuri kaza in je barka my honey ina so kai man izini rana kaza za a yi bikin gidan kaza ina so kai man izini in je in ya ce in lokacin yayi tuna manto in ya ce bashi sai nayi tunani karki ce dan me in ya ce karki je yi hakuri karki je ko da ko a ce yayarki ce za ta yi aure ko kanwarki ko cikin family dinku wani zai yi aure ya ce karki je yi hakuri karki je ikon shi ne ni kam sai in ga ya kamata a ce ma mata mai makan mu karatun ta natsu
kodi yaushe kika ce mai zaki fita yace sai kin dawo zaki fita yace sai kin dawo anya ba zaki sa abu a ranki ba anya miji na ya damu da ni anya yana kishi na duk sanda zan tafi kai akwai ma yanzu mazan da sun gaji sun sallama mata su ce ni dai kawai tunda da yake kullun kafa ki abin kawai duk sanda abu ki tashi ki tafi sai ki ga ta murna wa har tana sarar da ƴan uwa ai ni yanzu wallahi na samu lasisi ni yanzu ya ce duk inda zan je in je to ai ba abin jin dadi bane macin da ta san abin da take yi ba za ta ji dadi da wannan ba mata mu rika neman izinin mazajen mu in sun yarda mu je in ba su yarda ba mu kyale wani saki ya hakuri da mijinki yanzu cikin dari 40% shine kika sani na halin shi 60 sai an je gida ke ma haka zaki zauna da shi zaki ga wata rana ya fito miki da wani hali wanda baki taba sani ba dan adam haka yake ajizantaka na dan adam din kenan dole zaki same shi wani wuri daidai dole wani wuri zaki samu akasin haka to di yadda kika same shi ya hakuri da shi ki yi hakuri da shi haka shi namiji yake kamar ke yanzu na san ba duk wani halin ki bane kika bayyana mai akwai abin da kin koye shi kin yi taqiya shi ma haka ya koye wani sai an shiga zamantakewa sai kiga yau wannan ya fito gobe wannan ya fito yi hakuri da abin da kika samu ba daidai ba ki yi kokari a matsayin ki na mace ki gyara mijinki ki daura shi akan abin da ya kamata yana daga cikin abin da kullum mata nike kalubalantakar mata a matsayin ki na mace mijinki yana kan ba daidai ba kin kasa yadda zaki ki jawo shi daidai mata da yawa zaki ga yarinya ta samu tarbiya isasshiyar tarbiya wata hafizar alqur'ani ce amma randa aka dauke ta aka kai ta gidan miji idan aka yi rashin sa'a ba mai addini bane da a gidansu zaki ga kafin a kira sallah ta yi arwalla jira take ai sallah to sai kiga sakamakon irin mijin da ta samu sai ya kasance lokacin sallah zai ma ba a tashi a je ai sallah ba wata kuma tana kallon mijin ita za ta tashi ta yi sallah a masallacin kofar gidansa har a idan da sallah shi yana kwance to a matsayin ki na mace sai aka ce ki kyale shi haka a'a ba a ce ki kyale shi ba kuma ba a ce ki mai tsawa ba an fahimci abin ko saboda shi miji ba a mai tsawa duk da dai ai saban Allah yayi saban Allah ya amma za a dan abin nan wallahi my sweetheart dazu wallahi naga ana ta kiran sallah a masallaci wallahi kuma sai naga bacci ya dauke ka nayi maka uzuri na san ka gaji wallahi bacci ne kaza kin kai bai nuna cewa kin maida shi jahili bai san abin da yake ba kin kawo hikima a cikin abu shi da kanshi gobe zai ji kunya in lokacin sallah yayi bai tashi ya je sallah ba amma da yawa daga cikin mata zaki ga akwai matan da za su tashi da asbahi su yi sallah mazajen su na kwance ba su tashi sun yi sallah ba to a matsayin ki na mace bai kamata ki kyale shi ba ya zaki ki hikima na abun har ya tashi yayi sallah an fahimci abun ko to macen kwarai ita ce duk yadda ta samu mijinta za ta iya juya shi ya dawo ta farki madaidaici akwai masan da zaki ga suna tare da wata mata ce kun san akwai wata illa guda daya matar farko tarbiyyar da taimo mijinta da shi yake tashi an fahimci abun ko idan aka yi auren saurayi da budurwa tarbiyyar da matar shi ta mai a haka yake tashi koda ko mummunar tarbiyya ce idan ya taso ke a matsayin ki yau kin shigo cikin gidan sai kika isko shi akan abin da ba daidai ba sai kin wahala kafin ki dawo da shi hanya amma kar ki ce a to kaza da kaza ko ki fushi dole ki kokari ki saita gidan ki dawo da shi ya zama daidai an fahimci abun ko ita macen kwarai kishi ana furgita ta kishi ana furgita mata macen kwarai ba ku yi magana ba wallahi in ke kin amsa sunan ki na mace kin cika sharuɗa na mace kishi ya ba wata mata wadda za ta iya furgita ki wace ce ita mace ce ƴar uwarki me take da shi wanda baki da shi duk ni a tunanina in kishi ya ta tana da abin daban da shi zan iya kirkirar shi wanda ya kasance ɗabi'antaka ne na ɗan adam an fahimci abun ko kila idan na je na isko tana da ilimi zan ji kishin abun ni ma in yi kokari in je in yi ilimin in ga ko ban fita ba dai muna goga kafada ni da ita amma sai kiga ƴan mace mai ilimi ce aka auro mata kishiya tana zaure tana rera karatun alqur'ani sai kiji ana muna furci wallahi to ke wa hana kiki muna furci wallahi duk wannan abun muna furci ne ke ma ki je ki mana
kina da kishiya ta iya idan mijinta ya dawo ta tashi taimai sanne da zuwa ta amso ledan da yake hannun shi ko ta amso kayan shi ke kuma kin kasa kina da kishiya idan mijin ku zai fita za ta raka shi tana mai addu'a da fatan alkhairi ke kuma idan zai fita ma baki san ya fita ba kina da kishiya wanda idan mijinta zai dawo kafin ya dawo ta san lokacin dawowar shi duka ta cika sharuɗa kafin ya dawo kun san akwai wasu sharuɗa da ake cikawa kafin miji ya dawo sharuɗan shine na farko ki san lokacin dawowar mijinki sharadi na farko kenan duk macen kwarai duk lokacin da mijinta yake dawowa a bayan sallar maghrib yake dawowa bayan sallar isha'i yake dawowa a kila sai ya tsaya ya kun san akwai maza ma masu zama a majalisa wallahi wannan ciwo ni dai da zan cire ma mazaje shi ko mata ku daina barin mazajen ku suna zama a majalisa to ya kasance a ce kin san lokacin da yake dawowa sharadi na nawa kenan sharadi na biyu ko sharadi na uku idan mijinki yana taku ki san takun takalmin mijinki in maza goma suka jero suna taka takalmi iri daya ki bambance ki ce wannan kara na kaza shine na mijina amma da yawa mata ba su haka idan motoci goma suka shigo kin san motar mijinki ke komai ki san na mijinki akwai namijin da idan zai shigo gida gyaran murya yake sannan a san ya dawo akwai macen kwarai wallahi daga can tun kafin ya shigo gida jikinta zai ba ta za ta ce mai gida na yana shigowa macen kwarai kenan wanda ce ma mata fintin kau sharadi na hudu shine a san da mijin ya dawo a taso ko a zauna kike ki taso ko da bai da komai ki taso ki mai sanni da zuwa ahlan wa sahlan wa marhaban bi ki mai sanni da zuwa ki welcoming din shi amma wasu matan sai kiga san da mijinta zai dawo tana makwabta wai dakin ta an dauke wuta wancan tana da jen za ta je ta kalli ya suran shi labari na ko izza so mijin zai dawo dakin ta ita ba wutan nefa an dauke amma waccan tana da jen ta tafi tana kallo mijin har ya dawo wani bawan Allah ya cire kayan shi ya ci abinci wani har bacci ya fashe shi sai ta shigo ta ce la baban suwa ne ashe ma ka dawo to shine baka aika an kira ni ba shi wawa ne da zai aika a kira ki ki ta sama a cantin da can kika samu zabi zama awa daya ya ci abinci bawan Allah kuma sannan wai kamar yadda nake cewa kar a bashi irin waɗannan mazajen su ne masu zuwa majalisa amma idan duk namiji kin kiyaye waɗannan abubuwa sai yi tunanin wata majalisa ya dawo an gasa mai jiki da ruwa mai zafi wannan lokacin sanyi kin tanaji tea ɗinki shayinki mai kyau gasu nan ana saida ganyen tea iri-iri idan kika je inda ake haɗa kayan tea za a haɗa miki kayan tea masu kyau wanda za ki haɗa ma mijinki idan ya zo kafin ya ci abinci ki bashi tea ɗin ya sha ya gama cin abinci kina dan mai tausa kina matsa mai jiki ga kinan daga gefe kina kawo mai labarai masu daɗi ki gaya manya za a iya je dan Allah sai je majalisa wallahi ba sai je ba an yayyafa ma soyayya ruwa ko ba a yayyafa mata ba to dan Allah mata mu rika yayyafa mata mana kuma a har kullun ki rika kirkiran wani abu a matsayinki na wacce kika dade a cikin gidan mijinki an fahimci abun ko kamar yadda habibati take cewa a yayyafa ma soyayya ruwa kin dade da mijinki ya kamata a ce ki rika shigo da sababbin al'amura na cikin gidanki an fahimci abun ko yadda ba za ki gundure shi ba yadda ba zai yi tunanin kawo wata ba amma yawancin matan Hausa Fulani mazajen mu suna aure ne saboda sun rasa abubuwa da yawa a wurin mu sai zai maki kishiya sannan sai ki tashi kina abun nan wanda aikin yi latti ga haka to dan haka wanaisa bana so ki kasance cikin waɗannan mata ki yi hakuri da mijinki kowa da kika ganshi a zamantakewar aure an jarabce shi kowa da irin yadda aka jarabce shi ki yi hakuri da jarabawar da zaki gani Allah subhanahu wata'ala yana cewa innama yuwaffas-sabiruna ajruhum bighairi hisab Allah ya ce lalle muna saka ma masu hakuri ladan su ba tare da iyakancewa ba to dan haka ki hakuri da mijinki ki zauna da shi lafiya inda ya daidai ki yaba masa inda ya kuskure ki kyale shi namiji ba komai yake ake magana ba in kika ce duk abin da mijinki ya na kuskure zaki mai magana to gidanku zai zama sansanin yaki ba komai zai yi ki magana ba in yi wani abin ki kauda kai in yi wani abin ki kauda kai da kanshi wata rana zai ci kunya yi ta ganin yana laifin ana abin nan mata da yawa yanzu matsalolin da suke faruwa a zamantakewar aure wai ki ci a kotu
an kai mata ta kai karan mijinta a kotu wai yana dukanta ko kuma yana zagin iyayenta waye ja ni abinda nake ci a tawo fahimta kullun nakan ga mata a nawo fahimta idan kin ga miji ya zagi mace dama ya samu idan kin ga miji ya duki mace dama ya samu wani gari ya fi gaban kunu wallahi akwai macen da kallon banza mijinta bai isa ya kalle ta yayi mata ba kallon banza irin ya kalle ta yayi mata kallon uku saura kwata wallahi saboda ta cika sharuɗa na diyamace me yasa mijinki zai duke ki komai yayi na kuskure sai kin maganta komai yayi na kuskure sai kin maganta sannan miji ya shigo yana hayaniya dan me akai kaza dan me akai kaza sai ki biye mai kaza da kaza a matsayin shi na shugaba yayi magana kin maida raddi wanda bai kamata ba a matsayin ki na wacce kike kasan shi idan yayi magana ki mayar mai sai kika mayar mai kila da magana ma wacce ba ta da dadi idan ya tashi ba zai zage ki ba yana ganin shine shugaba ya za a yi kace kaza ya zage ki kice ba dai ubana ba yace sai wa kice ka dai sani wallahi ai ka dai sani dan Allah shi sa karai ne kafin ki gama rufe baki ya bige ki sai duke ki ke kika ja shi sa mata mu rika sai makan mu kima da daraja ba a kai mu gidan mazaje dan maza su rika dukan mu ba ai ita mace yar rarrashi ce shi ita ke abinda mijinki zai rarrashe ki wai irin ƙyakkin sannan mu wallahi iyayen mu Allah ya saka musu da alkhairi mu wallahi sai aka koya mana idan miji yayi maki abu ki zauna ki ta kuka kuka kawai shi muke yi ba mu ce mai dan me kai kaza dan me zai zo kawai ya ga kina ta kuka kin kicin abinci sai ki ga rarrashi ya tashi me ya faru kaza da kaza daga nan wurin ke kuma da yashi kwaba to ba kai ne ba kaza da sai ki ga sai rarrashi wallahi mu dai haka iyayen mu Allah ya saka musu da alkhairi haka suka koya mana basu koya mana fada da mazaje ba cewa suka idan abu ya faru mu yi kuka mu kicin abinci kuma duk namijin da yake son matar shi in yazo ya isfota tana kuka zai ji dadi a ran shi ba zai ji dadi ba ga abinci kila kun saba cin abincin kawai sai kika tashi sai kika aje mai abinci ya nemi ku ci tare kika kicin abinci ki yajin cin abinci ko da yake yanzu akwai mazajen da in kika yajin cin abincin da kanki zaki dawo ba biku kun san mazajen su ma iri-iri ne ko suma mazajen iri-iri ne amma dai mata mazajen mu ba abin in sun mana magana bane mu maida musu shugabanki ne shugaba bai magana a ce ana maida mai da raddi mu girmama mazajen mu Allah subhanahu wataala shine ya ba su wannan Allah ne ya girmama su ya ba su wannan shugabancin to mu dauki wannan shugabancin mu ba su a samu raguwa ta mutuwar aure abinda muke so kenan sannan Unaisa na san iyayenki sun miki iyayenki ba kazamai bane sun koya miki sannan kuma na san kin je gidan da akai digiri akai digirgir a wurin zamantakewar aure an yi miki komai babu abinda tun daga ni na san Habibati tun daga islamiya ne nan ko bari mu ce tun daga alifun ko har ya ba abinda ta barki da shi karki ci amanar iyayenki karki ci amanar ta ita ma duk abinda aka koya miki kije ki akwai farillan soyayya akwai sunnonin soyayya akwai mustahabban soyayya kuma duka waɗannan da na karanto maku ko babu abin da ba a koya mu Unaisa ba na san wata za ta ce to menene ke ma idan kina so in kin tashi aure a kai ki gidan Habibati duka za ta koya miki duk mace in ya kasance baki da farilla baki da sunna baki da mustahabbi na soyayya to gaskiya a cikin aurenki akwai gyara iyaye in za ku aurar da ƴaƴanku ku kai su a koya musu irin waɗannan abubuwan a koya musu su san meye ma auren sannan su san kun san soyayyar yanzu dai ai wata za ta ce to ni a soyayyar menene ban iya ba yarinya theory ake yanzu practical za a yi a cikin gida wallahi theory kuke yi akwai wasu kalamai wanda sun fi karfin a fade su a waje sai an shiga cikin gida ake fadan su dan haka yanzu saurayinki kila yana da budurwa biyu ya karanta miki ya je ya karanta ma daya amma idan ya aure ki daga ke din sai shi
kema akwai lokacin da zaki iya kallon shi ki gaya mai kalmar da da kike jin nauyin fada mai yanzu ki fada mai to dan haka ni shawara nake bayarwa duk wacce ta tashi aure a kai ta wurin habibati ta koya mata farillan soyayya sunnoni da mustahabbai da yadda idan auren ya lalace ya samu targade habibati ko ya samu targade yadda ake gyaran mu aure targade da in ya samu karaya yadda ake gyaran karayar wanaisa ki zama mai tsafta mace mai tsafta aka santa duk macen da bata da tsafta ba mace bace a gurguje lokaci yayi amma bari in gaya muku wurare takwas wanda ya kamata mace ta tsaftace a cikin jikinta na farko mace abinda ya kamata ta tsaftace na farko shine gashin kai me yasa za a tsaftace gashin kai saboda shi gashin kai yana da wani abu wanda koda lokacin sanyi ne idan kanki yayi datti kika zuba mai ruwa zaki je na dan wani tashi to balle kuma lokacin zafi zaki ji idan kika zuba ma kanki ruwa zaki je na dan wani tashi to shine sai aka ce idan kika zuba ma kanki ruwa kafin ki fito a wankan ya kasance in akwai gawayi ki dan hasa gawayi in babu gawayin kila gas yanzu muke amfani da shi kamar ke Unaisa Amarya yanzu da gas zaki amfani sai a samu murfin ya sunan shi madara madaran gari murfin shi sai a samu gawayin in aka samu idan babu charcoal wannan da ake siyarwa in kika samu gawayin sai ki kunna gas din ki kadan sai ki dauki wannan gawayi guda biyu sai ki kunna gas din ki sai ki dan rage kadan kafin ki je wanka ki fito zaki ga ya zama garwashin wuta idan kika fito sai ki cire shi sai ki sashi a cikin kasko idan kika sashi a cikin kasko sanda kika fito kanki kin jika kanki sai ki samu abu sai ki goge kanki idan kina da gashi irin mu fulani ba irin bare bare ba kun san bare bare ai ba gashin eh to bare bare suna da gashi ne a wai gashi bare bare tana cewa suna da shi bare bare ba su da gashi ko in kina da gashi zaki rike kaskon ta haka kun ga idan na rike shi haka ta haka zaki rike haka an gani ko kun ga idan na rike haka to sai kasance sai ki rika san hannunki sai kina daga gashin kin zuba turaren wuta kenan wannan turaren wutan yana shiga cikin kanki idan baki da gashin da zaki haka ko kuma in kin yi kitso sai ki zo gado ki kwanta kila misali mu dauki wannan a matsayin gado idan kika kwanta sai ki sako kanki nan haka sai ki saka kaskon turaren anan sai hayakin sai ya rika shiga cikin kanki an fahimci abun ko hayakin yana shiga cikin kanki idan hayakin gaba ɗaya ya gama shiga cikin kanki sai ki dauki dan kwali sai ki daura sai ki bashi ya minti 10 idan ya minti 10 sai ki kwance idan kina da hand dryer ki busar da shi in baki da shi ba shi haka ko sati ɗaya kanki ya kullun kina zuba mai ruwa ba zai yi wari ba wannan shine abu na farko abu na biyu da mace za ta tsaftace a jikinta shine idanuwanta kar ki bar kwantsa a idanki akwai macen da tana barin kwantsa zaki ga ke kanki yar uwarki mace ba zaki iya kallanta ba kwantsa ta ina za a yi kallon love mijinki ya kalle ki eh ya za a yi da kwantsa yana kallon ki kawai sai ki ga ya kau da kai sai ki tana to me ka gani a jikina ya ga kwantsa idan kika tashi daga bacci sai ki ma idaninki haka sai ki haka an ga yadda nayi ki haka ki dan in kika sa hannuwanki haka kina tashi daga bacci kawai sai ki sa ko ke budurwa ce ku ki dabi'anta da haka ko kin yi aure ba zaki wahala da haka ba an fahimci abun ko wannan shine abu na biyu abu na uku shine hanci akwai mata masu yawan majina zaki ga kore yaushe majina diga take a hancinta ya za a yi mijinki ya ci abinci da ke ya za a yi ki sha ruwa ya sha ruwan da kika sha ba zai yiwu ba akwai mata masu cin tasono eh tasono irin a tuna dadin nan muna yara ba sai ana hira da mijinta mulmulo tasonon sai ta fakaici idan shi sai ta danna shi cikin baki ai kun san akwai su to ala kulli halin dai ana so in kina zauna a gaban mijinki kar ki bari majina koda kina shan pepe soup me yaji kar ki bari idan majinan ta zo ki samu tishu ki matsa kusa da shi wani namijin daidai da fece majina idan kika kin haramta mai cin abincin to
to wata sai kiga hannu za ta sa wallahi Allah ban san yadda akai na cika yajin ba sai ta mutsu ko sai ta goge a jikin ta wata kuma ta ta ciro dan kwali ta goge ya za ai haka a gurguje abu na hudu shine baki eh kun san baki yana taka rawar gani bazan fada abin da bakin ake yi da shi ba a je wurin Habibati an fahimta ko to amma macen aure ga yadda macen aure take gyara bakin ta idan kika yi brush da safe na dare idan zaki ana so in kika yi brush ki samu kanun fari in kika samu kanun fari guda biyu zaki samu shi ma mijin ai mai brush a wannan daren ki dauki guda ɗaya ki sanya wa mijinki ɗaya kuma ki sanya miki ki sa a bakinki na san wasu za su ce me ya amfanin shi idan aka biyo mu daga bayan fage za a ji nan yara sun yi yawa kuma ba zai yi ba mu fada an fahimci abun ko sai abu na gaba shine ki gyara hammatanki eh an fahimci abun ko ki gyara hammatarki idan kika shaving ki samu ya sunan shi lemon tsami sai ki yanka shi biyu rabin sai ki goga anan rabin kuma sai ki goga anan ye minti 10 ki je ki wanke an fahimci abun ko ga mata da suke da body odor suke da warin jiki sai a rika samun gishiri kun san gishiri ai idan kika samu gishiri idan warin jikin yana da yawa sosai sai a samu alim an san alim ko sai a rika hadawa da gishiri da alim din ana gogawa anan zai dauke wannan warin saboda masu irin wannan warin koda sun sanya turare turaren baya tasiri zaki ji warin turaren daban warin jikin su daban wannan shine abu na shida abu na takwas shine cibiyar mace abu na bakwai kai shine cibiya wata za ta ce to me amfanin cibiya Habibati kiya kara musu bayani abu na takwas kuma shine matancin mace an fahimta ko mace yan mata da suke zauna a nan wurin a ka'ida mace ba ta tsarki da ruwan sanyi mace babban mace ba ta tsarki da ruwan sanyi in nace babban mace ina nufin macen da ta san kanta an fahimci abun ko ko ke a matsayin ki na yarinya akwai lecture da muke dalibai yan makarantar mu wata rana mun yi irin wannan lecture yarinya sai ta tafi gida da ta tafi gida sai ta fara tsarki da ruwan zafi shikenan gidan haya ne sai aka fara gulmar yarinyar sai aka rika chatuo wance kuma ki tsarki da ruwan zafi to me ya faru anya ko wance ba kaza ba kaza ba maganar sai ya kai kunnan mahaifiyarta sai maman ta ce wance me ya faru sai ta ce a malama ce ta ce mu rika tsarki da ruwan zafi sai maman ta zo ta same ni ta ce malama ya akai kaza da kaza wai kun ga maman a matsayin ta na uwa wai bata san ana tsarki da ruwan zafi ba wai sai an haihu sai an haihu nace eh ne mata bayani to ya kamata a ce duk kowace yarinya ta rika tsarki da ruwan dumi ke ma a matsayin ki na mace ki rika tsarki da ruwan dumi na san wata za ta ce kila ai ba mu da shi ko ba ni da flax idan kika samu irin tukunya irin effan tekan nan ki samu ai yanzu da yawa daga cikin gida ana aiki da wannan charcoal din ko da shi ake girki to idan kika gama girki ya kasance ko da yaushe akan wutanki akwai wannan ya sunan shi akwai tukunyan nan na ruwan zafi ke idan kika tashi zaki kuma yarinya komi kankantarta ya kasance ana mata tsarki da irin wannan ruwan wannan shine abu takwas da ya kamata a ce wannan lecture yanzu muka fara ta sai dai wata rana insha Allah in Allah subhanahu wataala ya so ya yadda za mu cikakkiyar muhadara a wannan makaranta za mu feda buri har wutsiya yadda babu yara daga mu sai ku duk za mu yi bayani yanzu ba mu ce komai ba mun faɗi ƴan wasu abubuwa ne wanda muke fata su fa'idanci ita Onaisa da ku ɗin to don haka a nan zan tsaya sakamakon lokaci sallar maghrib tana gabato mu ina roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu wannan aure albarka Allah ya sa a ce kwamma da aka yi Allah ya ba da zuri'a tsayiba ba zan gushe da yi muku addu'a ba ƴan matan mu Allah ya azurta ku da samun mazaje na ƙwarai Allah subhanahu wataala ya zaunar da sauran da suke zaune ɗakunan mazajen su lafiya wannan aure iyayen Onaisa ina roƙon Allah subhanahu wataala ya saka musu da mafificin alkhairi tarbiyyarta da suka yi har ta kawo i wannan lokaci Allah ya saka musu da mafificin alkhairi ya sanya ladan cikin mizanin hasanat ɗinsu
wazamu bin Malam Muktar ba shi ma muna mai addu'a ta fatan alkhairi Allah ya saka masa da alkhairi ya sanya ladan cikin mizanin hasanat din shi DJ kai ma bazamu barka ba Allah ya saka maka da mafificin alkhairi DJ Allah ya baka zuri'a tayyiba ya baka mata ta kware maka budi na alkhairi Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wata rana a faka ka bude katotan studio mai zaman kanka insha Allahrahman ina ma kowa fatan alkhairi ga ƴaƴan mu ƴan kanana Allah ya muku albarka yara Allah ya maida kowa gidan shi lafiya habibati ina mata addu'a ta fatan alkhairi Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mata da mafificin alkhairi domin gudunmuwar da ta bayar akan wannan aure Allah ya saka mata da mafificin alkhairi ni ma sanadiyar ta din ne na zo nan wurin idan kun ci ana Hasana da Husaina a ciki ɗaya ne kawai ba mu kwanta da ita ba zan iya daukar raina umbata ita ma na san haka idan kana son farin ciki na karka zo ka ce man tayi laifi koda ko tayi laifin ku kyale ni in na gani zan mata nasiha amma karka zo ka ce man tayi laifi haka ita ma take kun san Allah subhanahu wataala shike hada soyayya muna so mu zama a ranar tashin alkiyama Allah subhanahu wataala yi mana kirari ainal mutahabuna bi jalali mu daga hannu mu ce ga muna ina fata kuma mu kasance haka ina muku fatan alkari fa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Assalamu alaikum wa rahmatullah Assalamu alaikum wa rahmatullah To ga masu wayoyi irin wannan idan kuna so ku sami wannan karatun da aka yi yanzu to ku duba kan Facebook ta farkin magabata sannan kuma in kuna son audio ne zan ba ku number in kuma kuna so ku downloading ne za ku je ta farkin magabata TV akan YouTube tafarkin magabata TV akan YouTube sannan ake za a download din wannan program ga kuma san audio kuwa ga lamba kamar haka akan WhatsApp sai a ce makarantar Albayan ya wadatar 08067 08067443973 08067443973 malam jama'a mu ce Allahu Akbar dan Allah an yayyafa mu soyayya ruwa lokacin da ta su mata tashi ko ba yi ba an fitar da kalmomi na soyayya tare da tajwidi ko ba yi ba na kuna sauraro na an yi ko ba yi ba to wace addu'a zamu yi malama Allah ya biya mata da gidan aljanna firdaus sa'annan an jima muna gayyata ku sansani na DITV alheri radio majalisin malamai za mu yi fira da Sheikha Zainab Sheikh Ja'far Mahmud Adam insha Allah ko kuma a biyo ta farkin magabata in Allah ya da za a sauke ko a Facebook insha Allah Allah ya muku albarka Allah ya ƙara daga albayan ya ƙara daukaka ta ya sanya ta dalibanta su ci gaba da zama madubin alkhairi a idan jama'a muna ma kowa da kowa godiya halarta zuwa wannan wuri tun daga kan mahaifiyar Unaisa da abokan zamanta da ƴan uwan malam da mu kanmu gabaki daya da duka daliban wannan makaranta mai albarka Allah ka sada mu da alkhairi da Allah duk wanda za ta fita ta tsaya ta karbi ruwa ta fita duka wanda zata fita kawai ta tsaya ta dauki ruwa sai ta wuce subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa an astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh